Sweetheart, sani da zuwa yau ma ka zo? Dakata, ni ne sweetheart ɗinki? Daga yau rana mai kamar ta yau na faɗa miki last warning. Kada ki ƙara zuwa kusa da ni ki ce min sweetheart. Saboda ni ba na mu'amala da mace wanda ba ta da gashi. Tsayin faɗin miki wannan gashi da ke sawa baya burge ni ko kaɗan. Na fi son ainihin gashin ki. Nan ba na ma ki goge daga cikin wayanki. Na gaya miki kenan last warning. Dan Allah ka haƙuri. Sweetheart. Na gaya miki ne. Wayo Allah na shiga uku rashin gashi yana nema ya ja mun bala'i. Habiba, lafiya na ranki an guda tsakin su kuma ke kada ka mutu aka aiko sakon mutuwa? Allah ba lafiya ba. Saurayina ne ya ga mai mun wulakanci wai saboda ba ni da gashi wai kan ƙara kula shi. Ba zai ƙara dawowa gidanmu ba. Saboda baki da gashi? Gaskiya ne gaskiya. To aiko ni ne in baki da gashi gidan ku za ku je. Ban ga laifin shi ba. Amma ga mafita na kawo miki. Shin baki da labarin Tima Herbal Products sun zo mana da man gashi? Wannan man da ke gani Magic Groups yana ƙara tsayin gashi, yana sa ƙyallen gashi, yana sa walwali da kwari kuma yana hana gashi karewa. Wannan kamfani na Tima Herbal Products ba iya nan kaɗai suka tsaya ba, kai har da ma maganin sanyi. Maganin sanyi mata na sha, maza na sha, yara na sha. Maganin sanyi ne da maganin ƙaiƙayin jiki, ƙaiƙayin matse-matse da kuma sauransu. Wannan kamfani na Tima Herbal Products ba iya nan kaɗai suka tsaya. Muna da breast booster na sha da kuma na shafawa a jiki. Domin ƙarin bayani za ku iya samun akan wannan lambobi da kuke kallo a kan screen. Mun gode, sai kun zo. Alhamdulillah, na samu maganin da zai dawo min da farin ciki na. Tima Herbal Products.